cikin magabata ya zo wata na masallaci da raƙuminsa, ya ɗaura raƙuminsa da igiya da baibayi sabo gal da ya saya a ranar, sai ce wani yaro ya duba mai wannan raƙumin, shi zai shiga ya sallar walha, sallar nafila. Ya gama sallah ya fito sai ya samu ba da baibayi sai raƙumi, sai ce to, sai ya samu wani mutum ya ce je ka je kasuwa, akwai wani matashi da na ba shi ajiyar abin nan kamar yana sai da igiya, in ka gani ka so min. Ya je ya samu wannan yaron yana sai da igiya, ce nawa ne ya sai? Ya ce dirhami 2. Suka ce nake ba shi kuɗi. Da ya dawo sai wannan malami ke cewa wallahi na yi niyyar idan har na gama sallan zan ba shi dirhami 2, amma ya ci dirhami 2 ta hanyar da bai dace ba, da ya hankuli da ya ci ta hanyar halas. To komai da ke gani wannan shine ka'idar Allah, duk abin da kaga ka samu na haram wallahi halas din sa na Allah aje maka, gaggawa kawai kai. So haka kar mu yi shirka da Allah ya kuma tasa, kar mu yi tarayya da Allah don neman wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda ba, bai amince wa annabawa ba su yi tarayya da shi, sai da ce sai ya bata aikinsu. Manzo Allah ya gaya masa haka. Annabawa guda 18 Allah ya ambata a cikin suratul An'am, sai ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, da za su yi shirka da Allah ba ta aikin da suke aikatawa. Sannan kuma annabi Muhammad sai Allah ya ce laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qawlika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk, da za ka yi shirka da amma ta ayyukanka.